Kano 24 TV ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa za ku dinga samun shirye-shiryenmu da zarar mun saki. Kano 24 TV ta ƙunshi komai da komai. Sunana haske, haske maganin duhu, haske mai kashe gobara da duwawu, ikon Allah, hasken fambeguwa. Amma wannan ruwan ɗin in yana fitowa a iska bayan an daɗa mata bura mai daɗi, wallahi tallahi ba wani maganin fitsari, saboda shi ya ma fi saurin bushewa. A cikin minti 10 za ka kalla wannan ruwan ɗin ya bushe. Sannan kuma akwai ainihin climax wanda za ku gani ya fita a gaban mace in ta kawo, za ku ganshi fari-fari kamar spam. So wa'annan guda biyu ɗin akwai bambanci. Akwai wanda yake fita za ka ga kamar yadda maniyin namiji yake, sannan kuma akwai wanda yake fitawa yana shuti na iska. Gaskiyar magana shine in ke mace ne baki taɓa experiencing wannan ruwan ba, gaskiya baki ji daɗi ba. Wannan ruwan in ya fita a gabanki, hajiya, dole ne bacci zaki, bacci mai. Maza iyayenmu, mu ma iyayenku, da matan da mazan dukkan wanja ce. Sai ka je yana, ai ina gwada ta ne in gani ko tana da son kuɗi, ita kuma ta ce ai ina gwada shi ne in gani ko yana da hannun yan dambe. Duka mu fa duk yan uwan ɗayan ne, sai mu zauna lafiya kawai. Mu dai addu'an da zan yi yanzu a ƙarshe shine ya Allah ya raba mu da maza masu rowa, shikenan addu'a. Na shiga uku. I cheated on my boyfriend. Na kira shi don in ba shi haƙuri. Na ce masa ya haƙuri. I cheated on him. Buɗan bakin saboda ba sai na ba shi haƙuri ba. Wai sati mai zuwa bikinsa aure zai yi. Amma kuna noticing idan mutum yana relationship zai ga mace ko namiji ba su cika damunsa ba ko wani abu, amma once ya shiga serious relationship za ka ga aljanu. Kowa zai fara nunawa shi ne one and only ko ita ce one and only, da aljanu da mayu da secret society da secret cult. Duka lokacin kowane hege zai fito ya fara nuna maka yana son ka. Yana samu yana shiga zuciyanka ya bata wancan tsohon relationship din, zai tattara kwarmatsansa ya tafiya barka da heartbreak. Kai Allah ka raba mu da mayu. Mata ga wani sirri, idan kina so mijinki ya taya ki aiki a kitchen, to ki ara wayansa ki touchlight da shi, zai bi ki shuru. Baby ni da ke ki zo mu je mu shakata, lokacin mu ne mata da su gangara, karki manta so kala ne dakata, ko da su daban ne kin gane. Yarinya ni da ke ki zo mu kalla soyayya. Yarinya be careful. Mu ma fa matan wani lokaci mu ma players ɗin kanmu ne fa. Mace za ka ga mace kana dating ɗinta, wallahi ta nuna maka soyayyen duniyar nan, amma wallahi ba ta son ka, ko kaɗan ba ta son ka. Wanda take so daban, kuma idan ba ta yi niyyar ka gane ba, baka isa ka gane ba. Mata kenan, mu ma fa da namu. Mama na dirty the waiter. Dirty there. I don't feel the dirty. Mama no waiter the dirty. I don't feel the dirty. Swim me. Everybody, Yadda!
freestyle. Another feeling the dirty. Gweta, mama, mama, tuba, mama, another, mama, village, mama, another. Sweme. Kano 24 TV ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa za ku dinga samun shirye-shiryenmu da zarar mun saki. Kano 24 TV ta ƙunshi komai da komai.